my time. Don't go na mulane. Hussaini amke tauraro. Videon on the mix. Baba ga maganin waraka hasada ka cire ko ta barka da ka ganganci san bare ka bar naka. This is my time yanzu ni za su raka lokaci alƙali ko ba waraka da sun ganni sun ga dan kauye lokaci yayi sun gane na waye an dare bi garin fa ya waye masu ja da ni da sun janye kama Allah ka kyala wawaye kana hozil suna kalan kagara ba su san ka sai sun ga kai nasara yanzu ga goma wai me zan da tara lokaci yayi mu amsa kira MK dan gwamna tara sai zakara yan badawa ba ni na ba kai ba kaddara ta ba za ku canza ba nasara ta ba za ku kwashe ba hanyar neman ba za ku toshe ba za ku toshe zamani uban mai laya baka iyawa ka juya ma duku uban tafiya zana bude maka faya yaro zaka ja da ni ne makashin kidan gani ne lokaci alƙali yaro kaga zahirin tauraro tigi baka dauka faka ta girme ka hausa rapa ka turanci na hana su mun habaici ni fa bana san gadara yau hip hop na watsirara sani kwatace da su juya. This is my time a lokaci na ne wannan karnin ai zamani na ne nasara ɗaukaka jini na ne lokaci yayi bizinillahi. This is my time a lokaci na ne wannan karnin ai zamani na ne nasara ɗaukaka jini na ne lokaci yayi bizinillahi. Aiki nike yi kamar agogo lokaci yayi aini ya ɗauko ga cikin garin aini na farko koyi suke da ni domin su yi karko karkaja da ni baba idan ka biye mini zana canza maka ra'ayi lokaci ne yayi da ni shi yasa ni da ci gari na sagayu ganin jiri su jiri su gajiri tunda lokaci nawa ne baiwa nasara duka nawa ne yaro mai lokaci ni ne mai lokaci kuma na bi gari kuma na ci gari This is my time a lokaci na ne wannan karnin ai zamani na ne nasara ɗaukaka jini na ne lokaci yayi bizinillahi. This is my time a lokaci na ne wannan karnin ai zamani na ne nasara ɗaukaka jini na ne lokaci yayi bizinillahi. Lokaci yayi bizinillahi.